matawallan Hausa Aminu Bello Masari Dirza zau mazan zuwa yaki matawallan Hausa Aminu Bello Masari ini na ga da tambaran ka ga mazaki duka a hankali gwamnati Masari kai mamaki idan siyasa kake kai martabar mulki matawallan Hausa da martabar ka tsayayya Aminu dan Bello Masari duniya taku duniya taku tunda kudi ilahu ya baku da bangaren mulki ya kasa da sunan ku jura haushi ko baka nan kana rike girma dirza zau mazan zuwa yaki matawallan Hausa Aminu Bello Masari ku zo mu jinjina taushi mu roki dan mulki ku rufu magwamna Masari mai halin kirki matawallan Hausa Aminu jan zaki daga dalla tun ka tsina ka dara musu girma dirza zau mazan zuwa yaki matawallan Hausa Aminu Bello Masari A ta da kai a ji haushi a bi ka dan dole a kai da bangon sukari ga masu lasar ka dawi su kai ka kurado ga masu kallon ka Masari mai kyauta ne salon cika na azani dirza zau mazan zuwa yaki matawallan Hausa Aminu Bello Masari a tungulan mulki na ka dawo dattijo Masari ne matawallan da bai yi tamka ba Allah ya kara maka lahiya da imani sannan ya kara maka arziki mu nai maka fata dirza zau mazan zuwa yaki matawallan Hausa Aminu Bello Masari Aminu baban sa Aminu sanna hamshaki Masari dan Hajiya Mariya gwanin aiki mu gaida baban Abdul Karim jan zaki ga matawallan Hausa da martabar ka cikakka Dirza zau mazan zuwa yaki matawallan Hausa Aminu Bello Masari ku zo mu gaishe da mijin Hadiza baban mu mijin Zakiya kai zaka share kukan mu ashe mijin binta idan ka gan mu mulke gida da mota sai maka dan aje farlina sai ku fanta Mijin Zakiya kai zaka share kukan mu ashe mijin binta idan ka gan mu mun walke gida da mota sai maka dan aje farlina dirza zau mazan zuwa yaki matawallan Hausa Aminu Bello Masari mataimakin gwamna jinjina da sunan ka Alhaji
take kai ba ya sanan muna da sifikan da ba na wasa ba Abubakar ne na kusa da ba na wulgiwa mu gaida mai bulala cikin masoyanka cikin masoyan mutum wallamin ya ba maka kai ba dirza zo mazan zuwa yaki matawallan Hausa Aminu Bello Masari magaida dahir mangal uban mugatan mu irin bara musadukin da ba na wasa ba ruwan zuma kace ko ya saka ya walke Dirza zo mazan zuwa yaki matawallan Hausa Aminu Bello Masari ku zo mu jinjina taushi na Mustafa Inuwa wallahi mai karhi kai ka gaggade tarko amar jama ma ka zarce masu gulmarka tunda murgu mai mance dukkanin shi da kai ba Yasani dallami ma halin masoyi ne Abdul Qadir mun muna yawa maka kai ba Dirza zo mazan zuwa yaki matawallan Hausa Aminu Bello Masari cikin masoyan matawallin kira tita Ibrahim ki Masari tani musa da sadauke Aminu dan Bello house to hear ka ba ta yaro ba tani musa da musoyin ka ne ina shaida shi ce babu mace wallaba yaje ka kadawo gaskiya ne dirza zo mazan zuwa yaki matawallan Hausa Aminu Bello Masari ya samu Musa sai na raba ka na kara ubangida na kuma jarimi gwanin gwamna arrestation kai ne gudanciya mu da ka rike sai a saki da wani tabarka tsayayya muke da dallami kurfu mai halin kirki da shi da mansir almashi jarimi kai ma kai daidai dirza zo mazan zuwa yaki matawallan Hausa Aminu Bello Masari to ku zo mu jinjina taushin ku mun shinan aiki mai gida ta su dan dagol gaishe ka ya jinjina ta a gurin baban gida na samu kai ma ta dake ji haushi abika dan dole mu gaida baban su mu fi da gwamna dan Bello ashe uban Hannatu kai martabar mulki ga baban Ibrahim ruwan jira saka mai mai tuntubi hana sauri dirza zo mazan zuwa yaki matawallan Hausa Aminu Masari da dirza zo mazan zuwa yaki matawallan Hausa Aminu Bello Masari dirza zo mazan zuwa yaki matawallan Hausa Aminu Bello
masari mata walla hausa aminu bello masari